ban taɓa tunanin rarara a matsayin ɗan tsamata ba, a matsayin ɗan wai yaƙi ko faɗana ba. Yanzu misali, rarara ni fa ina sa igiya 4 ne fa, rarara yana sa 1. Rarara na ina da igiya 4, rarara na da 1. Kamar me fasara haka? Idan an ce ma ina da igiya 4, bari in ɗau ma misali da wani mawaƙin. Kamar Nazifi yana da igiyoyi a nawa da na sani sun kai guda 3. Rarara yana da igiya 1 a matsayin mawaƙi kenan. In an ce kana da igiya 3, na 1 za ka shigo harkar industry ma'ana fim ka yi waƙa akan faɗakarwa ne ko akan soyayya ne ko akan me ta yi tasiri. Ka ji 1? Na 2 za ka dawo ka shiga inda ake biki ko suna ka yi waƙa ta yi tasiri, kuma duk kana da wannan rekod ɗin. Na 3 za ka zo ka yi waƙar siyasa ta yi tasiri. To yanzu wannan star ɗin da na gaya ma guda 3 duk Nazifi yana da ita. Kaga Nazifi 3 star ne. Nazifi Asnanik duk wannan star 3 duk yana da ita. Amma star ɗin da Dauda zai ma bragging da ita guda 1 ce. Dauda zai iya ce maka kawai na yi waƙar siyasa ta yi suna. To waƙar siyasa ta yi suna, ina ji wanda ya fara waƙar siyasa ta irin wannan mahaukacin tasirin Nazifi Asnanik ne. Tun da na yawan tabbacin Nazifi Sarkin waƙa da yake shi Dauda rarara baya nan, kada ka tsaya kana kawo wasu abubuwa haka da za su kai ga kamar kana zargi haka magoya bayan su yi maka wani zargi kuma. A wannan maganganun da na yi tambaya ta kai fa. Ka ce za mu na ce ma ni ya zan ina da star 4 in yi faɗa da 3 star da 1 star. To amma tunda ka yi wannan magana bari in karanto maka ga abin da rarara ya shaidawa gidan rediyon Freedom a wata hira da suka yi ba da jimawa ba. Zan karanto abin da ya ce. Yana cewa duk wani mai waƙar siyasa in dai na zo waje sai dai ya haƙuri domin lokaci na ne. Kamar yadda za ka ce in ana waƙar siyasa kai kurin cewar in ka zo sai dai a bagu. Kai da kake rubuta waƙa da kanka? Rabon da ka zauna ka rubuta waƙa da kanka an fi shekaru. An fi shekaru waƙa sai dai wanda ya faɗa ma ce kaza, wanda ya faɗa ma ce kaza. Sannan waƙar da sai dai ka zo ka samu group ɗin social media su tallata ma da ita a sa challenge. Ai in banda challenge ta tun shekaru nawa ma an sallame ku an gama. Mu ba ma hasada da mutum yana da shahara dan muna da ita, ba ma so ai mana hasada. Amma ba ma san mutum ka zo kai ta kuri ka faɗi kaza. In ka isa kai kana ganin cewar hakan abin da kake faɗa daidai ne, ga abu 3. Na 1 ko 4, na 1 ka daina waƙa da mace. Na 2 ka dawo waƙa, in ka yi waƙa ka kawai ka sake ta kan wanda ya sa challenge. Na 3 ba ruwanka da wai ka tara 'yan social media ka ce su tallata ma waƙa. Wannan in dai za ka yi haka. Na 4 kuma mu ga an daina rubuta ma waƙa, ka daina gayyato wane da wane da wane, ba sai na faɗi sunansu ba. To amma Naziru sarkin waƙa abin shine muna ganin Dauda Kahutu rarara shi ke waƙarsa, muryarsa muke gani, saboda haka wannan zargin da kake babu wanda yake da tabbaci da zai iya cewa zargin da kake yi yana da abin nan. Ba zargi ba ne, kawai abu ne mai sauƙi, ya rantse ma ya ce shi yake yi mana. Ai tun shekarun ka taɓa ji na gaya ma? Ka taɓa ji? Kuma da kake yin babu wata waƙa taka da ta fita mu tasiri. In an duba waƙoƙin siyasa a YouTube, waɗanda suke da viewers mafi yawa waƙoƙinmu ne. Dukkan kalan waƙoƙi ka je yanzu ka duba YouTube ka gani. Duk waƙar da kaga ta haura miliyan 2,500 da 200 to waƙar mu ce. To amma shi fa Dauda Kahutu rarara fa bai fa ambaci sunanka cewa idan ka zo sai idan ya zo wurin kai zaka bar wurin ba. Ya dai ce idan ya zo wuri lokacinsa ne.
ni ma ai yanzu ba wai gaya masa nayi da shi din, a'a magana ce da ya wullo ta, tunda ya wullo mawaka duka ni na tare, ai ya wullo musu ne saboda yana ganin ba wanda yake so ya wullo wa magana sai ni, ai ya jima yana wullo ta, kaji na amsa. Kawai abu biyu ne, in dai kana so mu yadda da kai ne ƙarshen mai waƙar siyasa, to kakka yi ka zagi wani ko ka ci mutuncin wani, saboda shi waka in dai za ka yi zagi a cikinta za ta yi trending, saboda ka zagi wani wanda ba a so, ko kuma a'a an yi dan aji, ko kuma a'a kada ka sake kai waƙan nan ka ba ɗan midiya ka ce a sa challenge ko waye, ko kuma a kan wani ya zo ya rubuta. Yanzu Haji Naziru mu ɗauka kamar yadda kai zargin cewa shi Dauda Rarara ba shi yake rubuta waƙa su da kansa ba, ko yake yin waƙa, amma abinda wani zai magana shine cewa ai kamar ya samar ma wasu aikin yi kenan, a maimakon shi ya ci shi kadai, kaga wanda ya kira ya zo ya abin nan haka ya abin nan, kai kuma wasu za su zarge ka da cewa kai kaɗai kake samu, kuma kai kaɗai kake lasa ba tare da ka kawo abokan aikinka sun lasa ba. To shine yanzu bari ma misali, lokacin da na yi wata waka za ka ji na faɗi wani yaro Empero, Naziru Empero, a lokacin shi ya rubuta waƙar. So in kana so ka sama wa waɗannan mutanen aiki, ai waƙa ce, sai ka faɗi sunayensu a matsayin waɗanda suke rubuta waƙar, wanda suke rubuta ma waƙar a duk waƙar da ka yi. In kana faɗan sunansu, ko da a waƙa ɗaya ne su suka rubuta mun, ko su suna rubuta mun, to wannan shine. Amma bai kamata abin da kai ka san ba kai kake yi ba ka zo kana, kuma maganar sama wa mutane aiki a waƙa, a film industry ko a wajenta, wallahi duk wanda zai yi ya ƙoƙarin sa. Bari in gaya ma abu 3 zuwa 4 da mawaƙan nan duka da yawan su zan ce daga ciki sun yi ƙoƙari wajen yin su. Na ɗaya, mawaƙi ya zo ba a san shi ba, ya je wajen wani mawaƙi ya ɗan yi waƙa ɗaya da shi, ya sa hotonsa. Ina ma maganar lokacin da ake sai da faifan bidiyo ko faifan CD, ya sa hotonsa ya ta cin kasuwarsa. Na biyu, 'yan Farisi kana kallon su za su zo su ɗau waƙa su je su ta bugawa. Na uku, a social media a YouTube kana kallon mutane za su kwafi waƙar su sa, suna samun viewers, ka san kuɗi suke samu. So duk wannan ba neman kuɗi ba ne ba? Kuma mutane nawa ne suke aiki a ƙarƙashin ka? Yanzu sarkin waƙa. Duk wani wanda yake waƙa da Hausa fa a yanzu, in dai da Hausa za ka yi waƙa, to ni ne sarkin ka. Duk wanda zai lasifika ya magana da Hausa a ce waƙa zai yi, to na zama sarki. Ashe da ya tabbata dukkanin wani wanda yake waƙa, in dai da harshen Hausa ne, in dai da harshen Hausa zai furta ya yi, yanzu ashe ya tabbata kenan shugabansa ko sarkinsa shine Alhaji Dauda Kahutu Rarara, kamar yadda yake ayyanawa da bakinsa.